gida. Kana ta kuka kana shan rake. What? Kukan za ka yi ko raken za ka sha. Wato abin da ya za da ke kukan nan. Wallahi na tuno da masaki Usman dan zale. Wallahi na tuno da masaki ne. Na tuno da masaki ne yana na zo da nake kuka wallahi tallahi. Ai maganar masaki ya riga ya wuce sai dai mu yi addu'a tenuwa ta gaba kuma in Allah ya kai mu. Kware kuwa. Kuma 2023 za mu zo za mu wannan mutumin dan da ya ci zaɓe wallahi tallahi da ya sa gyara har yanzu bai dawo wallahi kawai kullum ya hura mana usur ake sai final ake buga mana sai kiran sallah ake mana ai akwai ranar da zai dawo ranar zaɓe zai dawo ya zo ya same mu muna nan a zaune kuma baya da haka kin ga wannan dan majalisa wallahi tallahi tunda ake dan majalisa a Kaugama wallahi tallahi ban taba ganin dan majalisar da ya samu a gaba idan mu jira mana kan banki aikin sa na cire duk wata giya da na saka oh ashe raken ma har wani giya ake sa mai ai rake in kana hen wallahi kamar ka sake su wani abu ka ji lokacin da na sai raken nan a bakin titi wala da na fara haya daga can na fara haya na jini ba a sama bane ba a ƙasa ba kai fa in kana shan rake sai kai ta sukulle wannan makocin nan ina akuyarsa ai wannan akwai Allah ya tsine mata kullun sai ta mun barna wannan akuya ita wannan akuyar mai masifar barna akuyar da in ta samu takalmi ta taune in ta samu hula ta taune in ta samu riga ta taune ina ga miki ina yawo a dogarin barma kin san sun bude gurin sai da kayan rodiddika to Allah ya sanya alheri saboda haka wannan akuya da kika sani wallahi kawai akuya na kama ta tafi wallahi akuyan nan ta samu ta cinye musu rodin su tas sai mai gida akuya ce ta ci rodi wannan hawa na abu mamaki ne a wannan akuyar kike wannan mamaki akuyar da ina gaya miki ranar da ta shiga gidan dan asabe nan baya jariri ta cinye